Ƙawata ce. Ok. Shi kenan. Bare kama ta za ku yi ba ko? Wannan ba magana ki bace. Ruwa mai data. Lafiya alau. Sai tambayi kawai da kai mutum na gama. Ya fuskar ka kawai muke so tambayi da kai mutum ba ma ka zo ba. Kai kadai ma kawai za ka yi. Amma ba da sauri sai. Kai ce mata Alisu sai ka dan su jinkirta. Kin san wata yarinya Amina? Shi kenan kawai zan dauka.